Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Zaɓin ki amsa ki ce min ni ne. Kai na kira ɗaya tilo kai ne. Zaɓin ka amsa ka ce min ni ce. Na zo saya ke ta zancen ɗauka kan na faɗa ke yi lale. Allah ya sa na yi dacen barka kar na sanar ayu kulle. A zuciya da su dan so shuka karki bari su ya silale. Bacci kike yi tini farka ki gana so ya taɓa ni. Da so ya hukunta komai da yi miki shi na gane dokoki kai da nagarta mai sarrafa mu da ke ban zane kauna mu dai mata bauta kisa a rai alkinta komai wuya ki kula ni. Sake daga rauni ciwon da ke sanadin sa illa su ne a da ya taɓa ni a yanzu yayi amfani wacce na so ta rike ni. Kai na kira ɗaya tilo kai ne. Zaɓin ka amsa ka ce min ni ce. Ke na kira ɗaya tilo ke ce. Zaɓin ki amsa ki ce min. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.